Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan jarumai ko in ce manya-manyan mawaƙa da kuke gani kamar haka, wato Adam A Zango da kuma wannan babban mawaƙi wato Nura inuwa. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun yi maganganu kan cewa za mu kawo muku takaitaccen tarihin Nura inuwa da kuma tarihin Adam A Zango. Wanda dai mun samu tsiko kuma mun samu wasu maganganu da suke ta bin bayan mutane, wanda mun sha wahalhalu ɓangaren samo tarihin Nura inuwa da kuma shi kansa Adam A Zango. Duk da mun yi dogon bincike kuma mun tambayi makusantan Adam A Zango a cikin garin Kaduna kuma cikin anguwar Zango, inda muka yi bincike ɓangaren iyayensa da kuma 'yan uwansa har ma da ƙanne da yayi har ma makwabta, inda muka yi tambaya sai dai mun samu maganganu daban-daban, inda maganar da wani ke faɗa ba ita wani ke faɗa ba, sai dai mun danganta maganar zuwa ga wani ɗan uwansa ginshiki, inda ya kwashe labari tas ya bamu tun daga kan lokacin da Adam A Zango ya fara sha'awa harkar fim, kai tun daga kan firamare ɗinsa, kai tun kafin ma a sa shi a primary school har zuwa lokacin da ya kammala secondary school, har zuwa lokacin da ya fara sha'awar harkar fim. Sannan bugu da ƙari mun yi tambaya zuwa ga shi kansa tarihin Nura inuwa, inda a tarihin Nura inuwa mun samu bambance-bambancen maganganu daban-daban. Hakan ne yasa muka danganta ga makusantansa, kuma muka je muka yi tambaya ga makusantansa, inda suka warware mana zare da abawa, inda suka yi mana cikakken bayani tun daga kan lokacin da Nura inuwa ya fara harkar waka, kai tun kafin ma wannan lokacin, tun yana gareji, wato tun Nura inuwa yana gyaran mashin, har zuwa lokacin da ya fara primary school, har zuwa lokacin da ya shiga junior senior, har zuwa lokacin da Nura inuwa yi diploma. Mun sha wahalhalu daban-daban wajen ganin cewa mun samo muku ingantaccen tarihin Adam A Zango da kuma tarihin Nura inuwa. Sai dai mun samu tseko ta wasu ɓangarurrukan daban-daban kamar yadda muka gaya muku, inda labaran mun gama haɗa kan tarihinsu. Kuma a yanzu a wannan lokaci za mu fayyace muku zare da abawa, inda a yanzu za mu gaggaya muku komai kuma za ku fahimci komai da yarda Allah. Idan muka ɗauko tarihin wannan babban mawaƙi wato Nura inuwa, mutum ne wanda ya sha wahalhalu a rayuwarsa, kuma mutum ne wanda ya fuskanci ƙalubale ta ɓangarurruka daban-daban. Hakan ne yasa yake matuƙar shan wahala, kuma da ba dan Allah ya ɗaukaka shi ta ɓangaren waƙa ba, tabbas da Nura inuwa bai san inda zai sa rayuwarsa ba. Domin Nura inuwa mutum ne ya taso tun lokacin da yana yaro, mutum ne mai haƙuri, kuma mutum ne wanda ya san ya kamata, kuma mutum ne wanda baya son rigima ko kaɗan, yakan guji rigima, kuma mutum ne wanda baka isa ka ce yau ga shi ga abokin rigimarsa ba. Nura inuwa an haife shi ranar Juma'a, inda mutane da yawa suka yi matuƙar mamaki sosai. Mahaifiyarsa ta yi matuƙar farin cikin haihuwar Nura inuwa, duk da cewa naƙuda ta wahalar da Nura inuwa sosai, ko in ce ta wahalar da mahaifiyar Nura inuwa, inda wasu da yawa ba su taɓa tunanin cewa mahaifiyar Nura inuwa za ta rayu ba. Dai cikin farin ciki aka haife shi ranar Juma'a, inda aka yi mishi hakika da tinkiya da kuma ɗan akuya. Nura inuwa ya ingantu ta ɓangaren tarbiyya, inda kuma mutane da yawa sukan yi sha'awar tarbiyyar da mahaifiyarsa ta bashi, inda a wannan lokaci tabbas mutane suna ganin cewa Nura inuwa ko kaɗan mahaifiyarsa ba ta san shi, inda a lokacin mutane sukan tambayi mahaifiyar Nura inuwa me yasa ba ta nuna mishi soyayya. Take cewa ba wai san shi ne ba ta yi ba, a duk lokacin da mahaifiya takan kasance tana yawan goyon bayan ɗanta akan dukkanin abin da yi, to fa tabbas ta sani cewa ko da yaushe zai iya fanɗarewa, kuma yaro idan ya fanɗare to fa ta sani, kowa ya sani cewa ba ku da tabbacin lokacin da zai dawo. Idan yaro suka yi faɗa da wani, ko da a ce laifinsa ne ko kuma da a ce gaskiyarsa ce, to idan ya zo kar ka taɓa yadda ka baiwa ɗanka gaskiya, domin ko da a ce gaske ce a lokacin zai ƙara gudar abin da zai janyo ɓacin ran iyayensa, kuma ba zai taɓa yadda ya ƙara aikata makamanci irin wannan abu ba. Hakan ne yasa ba na taɓa yadda idan Nura inuwa ya yi faɗa ko kuma ya yi wani abu wanda ba daidai ba, nakan ba shi rahin gaskiya. Wasu lokutan da yawa yakan zo ya tambaye ni ce, mama na mene miki, ba kya taɓa yadda da maganganuna, kuma ba kya taɓa yadda ki bani gaskiya akan dukkanin abubuwan da nake yi. Ni kuma nakan ba shi amsa in ce a duk lokacin da kai abin da yake daidai, to fa tabbas zan yabe ka, kuma zan baka kyakkyawar kyauta wanda kowa ya san da hakan. Nura inuwa har ya kammala primary school bai samu wannan kyauta daga hannun mahaifiyarsa ba, kuma bai samu wannan kyauta daga hannun wani nashi ko kuma mahaifinsa ba. Nura inuwa ya sha bakar wahala, musamman ma dangane da rayuwarsa da kuma 'yan uwansa, musamman ma idan aka danganta da abokansa, irin wahalhalun da isha a gurin abokansa.
Abokansa tabbas sun dinga tsokanarsa musamman ma abokai na makaranta inda suke ce mishi sakali inda kuma har suke tsokanar da cewa Nura inuwa ba shi da kuzari inda wasu ma suke ce mishi mai muryar mata wasu kuma sukan ce mishi mata maza wasu kuma sukan ce mishi na mata. Wannan abin tun yana damun Nura inuwa har ya dawo baya damun shi kuma har ya dawo yakan ce tabbas komai lokaci ne komai zai wuce. Hakan aka yi ta yi har zuwa lokacin da Nura inuwa ya kammala primary school har ya shiga junior tabbas rayuwarsa ta haska sosai. Sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan YouTube channel ɗinmu mai suna AA Kasada TV, ku yi subscribing kana ku danna kararrawa domin dukkanin abin da muka samu kuma ku samu, kuma domin ci gaban tarihin wannan babban mawaki Nura inuwa da kuma babban jarumi Adam Zango.